Kai, sai mana aboki. Ka san Allah, agogon na ya Allah? Kai, gilashin nan ma ya min kyau. Wa uba ta kalme. Kai, wankan nan ba tsaren shi. Ni kan me ka jinginar ka samu kai wannan? Gonar gado mu da jinginar alƙur'an kuwa. Gonar gado kuma? To sai ai duk abin da zan yi. Abokina zo mu tafi mana ya ka tsaya dai wai? Wannan wani irin tafiya ne? Ko tamar uwa. In dai a wannan tafiyan ne kan zaka sake kwafsawa da Allah. Dai aboki. Da Allah ka yanke ba. In ka je kwafsa fa. Da Allah ka samu ka. Karka da mu. Ba yawa. Kin ga halin da yake ciki yau din zuwa ta musamman ne shi isa kama na ce yau din nan na yi tanadin waka musamman wala da miki ta sake wani kwabon kuma na da to ina sauraro me yake shirin wannan ku sai ka ce wani mai kokarin dambe yau zaki ji waka wallahi da zaki ji waka inda ya ganki ne za na jura wahalar zuwa garin nisa da an taɓa ki a jira ni don kwatila sai na zo na ɗaukansa. ba ka ce za ka ɗaukansa ba? ka san me masoyi? Sai kin faɗa. Ake kara gargaza min. Wa? Me za ka ragargaza?